Demonstrative pronouns. Ana yin amfani da demonstrative pronouns ne domin yin nuni ga abun da yake kusa ko wanda yake nesa. Demonstrative pronouns su ne kamar haka: this wato wannan, this wato waɗannan, that wato wancan, da kuma those wato waɗancan. Misalan demonstrative pronouns a cikin magana: Do you know that lady I saw you with last night? Ma'ana, shin ka san wannan matar ce da na gan ku tare daren jiya? I found these photos while I was cleaning out my cupboard. Ma'ana, na ga waɗannan hotunan ne lokacin da nake goge cupboard ɗina. Can you help me with those bags? Ma'ana, ko za ka iya taimaka mini da waɗannan jakunkunan? Can you sign this phone here for me? Ma'ana, shin ko za ka iya sa mini hannu a wannan takaddar?